Ita dai wannan jaruma ta daɗe tana yaɗa bidiyo na biɗala waɗanda suka samu akasi daga cikin koyarwar addini, sai dai wannan jaruma ita tana yin abu ne ko don ta ƙara tallata kanta ko kuma don wata manufa tata daban, oho. Irin hotunan da take fiddawa tare da bidiyoyi za ka san cewar tabbas ba ta kishin addini, domin duk wanda yake kishin addini ba zai fidda irin bidiyoyin da take fiddawa ba, domin kawai tana yi ne domin ɓata sunan 'ya'ya musulmai Hausawa, domin su ma a ce sun shiga wani sahu waɗanda Inyamurai da Yarabawa sun riga sun shiga a wancan lokacin. Idan kai duba da al'adar Hausawa za ka ga cewa tabbas ta yi koyi da addini kamar yadda Larabawa suke yi. Sai dai fa ita jaruma Sadiya Haruna ba ma lallai ba asalin Bahaushiya ce, domin tabbas duk wanda ya ganta da irin yadda lafazin magana take fitowa za ka san tabbas cewar ita ba fa cikakkiyar Bahaushiya ba ce ba. Domin ita Bahaushiya ta gaskiya ko da za ta yi abu za ka tabbatar da ita ce, domin su ma Hausawan da suke irin wannan abubuwa suna yi ne domin ruɗin duniya tare da neman suna ta wata hanyoyi, musamman ta kwatanta kansu da arnan zamani waɗanda suke fidda su da jikinsu domin neman suna. A shekarar da ta gabata ne za ku je kansu da wani jarumi wanda wannan jaruma take tunanin ma kamar sun yi auren mutu'a ne na zuwa tsawon wani lokaci, sai da kuma suka rabu tukunna aka san abin da ya faru a tsakaninsu. To kaga haka ne zai baka tabbacin cewar abubuwan da take yi ma fa sun riga sun ɓaci sun yawa, sai waɗanda suka fito fili kawai ake iya ganewa. To tabbas kuwa in dai za ta ci gaba da aikata irin wannan ba za ta saba ganin daidai a rayuwarta ba, domin Allah yana yi masa talala ne, domin wani lokaci kuma za ka ga kamar tana tallata mayukanta ne, ko kuma idan ta shafa a jiki ta nuna yadda jikinta ya yi. To gaskiya wannan duk kuskure ne, kuma za ka ga ta yi bidiyo da wani ƙato yana mammatsa mata jiki, wato alamun cewar dai ita dai ga irin halin da take ciki ta bayyana ma, ba ma sai a abin da ake zargi ba wanda ta ɓoye, domin gashi nan gaskiya zashiri ta bayyana. Domin irin yadda fa take nunawa fa tsakanin maza da mata duk ɗaya ne, sai dai kuma wannan babban kuskure ne, domin cewar babu inda aka yadda ka taɓa wata mace inda ba muharramarka bace ba, muharramar taka ma sai an kama bisa lalura ko kuma wani abu na daban. Sai gashi ta yi bidiyo wani ƙato yana lallatsa mata jiki, ko hakan ya kasance kamar tana nuna kamar cewar ba damuwa bane ba, tana koyawa al'umma. To wannan fa abu da take yi ku sani fa ku yi hankali akan tana so ne ta ɓata tarbiyyar wasu domin ta koya musu wasu abubuwan wanda ba su saba gani ba. A kuma wani sigar ta daban an ce ma jarumar kamar an kore ta daga masana'antar Kannywood, sai dai fa babu tabbacin hakan, domin kuwa tunda ta ce da kuɗin da ta shigo za ta iya zuwa ta bayan fage idan abin ya dame ta, domin ta ga ta yi ƙayataccen fim, kuma ta nuna ita 'yar fim ce babu wanda ya sai hana ta. Duk da a yanzu akwai wasu jarumai da suke goyon bayan